da yawa sun tambaye ni yadda za su saka breakeven ko kuma yadda za su saka yadda za su dau partial wanda yana da muhimmanci indai kana trading. Trade management na daga cikin abun da professional suke. So wannan demo account ne wanda nake amfani da shi wajejen demonstrating karatu wa student nawa. Zamu ga MT5 ne. Yanzu zamu fara saka stop loss. Let's say mun saka stop loss namu a wannan low din. And then zamu ga stop loss namu a nan right. Ga stop loss namu a nan. Let's say muna da take profit target. Let's say nan ni take profit target din mu. Dala 130. So yanzu mun ga kasuwan ta tawo. Idan muka koma zamu ga kasuwan tana ba mu $54. So let's say a ce an yi moving da 2R sannan kana son ka dauki partial wani abu daga cikin profit din. So abinda zaka yi clicking. Idan kai clicking position din, kai clicking na zai kawo abu kamar haka. So idan ya kawo ka abu kamar haka, ko kuma hanya mafi sauki zaka iya danna trade. Idan ka koma trade sai kai dragging to the left side, ka janyo shi haka, ka janyo wannan position din da kake ciki kamar nan na euro USD, sai ka shiga wannan abun da yake nuna maka alaman editing. So yanzu idan ka shiga editing zamu ga already gashi position din yana tafiya. Sorry, zan zaka shiga wannan ne na farkon nan, ba na tsakiyan ba, zaka shiga wannan right. So idan ka shiga wannan zai kawo ka kamar nan. In mun tuna zamu ga mun bude position da 0.20 sannan muna cikin profit na $54. So now let's say a ce zaka dau partial, ga lot size din ka anan, shine lot size din da ka bude. In zaka dau partial zaka dan biya kanka wani abu daga cikin profit din na $54. Let's say zan dau partial na $10. So misali zan zo in rage lot size ina, let's say a ce zan da shi 0.5. mun ga ina da shi 0.5 zan dau partial na $13. So ni kuma ina son dau partial na $10 ne. So zan maida nan ya dawo akalla 0.4 dan mu ga partial din nawa zamu samu yanzu idan muka da shi 0.4. So idan muka da shi 0.4 zamu ga partial din zata ba mu wannan $4 da muke bukata, $10 I mean da muke bukata mu dauka a matsayin partial right. I'm coming. So kun ga daga kasa zamu ga in muka dauki 0.4 zai ba mu $11 misali. So abinda zan yi close profit, kun ga yanzu ya dawo 10.9 something. Idan na danna close profit na yi done. Idan ka dawo daga nan bangaren zaka ga gashi kayi closing da $10, ka dauki partial. Actual position da ka bude 0.20 amma ka rufe da 0.4, ka dauki $10 profit. Zamu ga initially ga inda kai entry, yanzu ga position ɗinka inda yake, at least ka samu 2R ka dauki partial. Yanzu profit din ya ragu daga $54 ya dawo $44 saboda partial din da ka dauka. So now in aka ce break even shine tunda kasuwan ta tawo 2R, kai kuma kana targeting maybe 4R, wannan stop loss din ka yanzu zaka dauko shi ka dawo da shi inda kai entry, ta yadda koda kasuwan ta juyo kai zaka kasance baka cikin loss. Idan na dada stop loss dina nan gurin, koda kasuwan ta data cire ni, to yanzu bani da loss. So zan danna nan sai in yi modify. Idan na yi modify yanzu ga stop loss ni na ya dawo break even kamar yadda kuke gani. Sannan koda kasuwan ta dawo yanzu bani da loss, kuma na riga na dau partial, na dau wani karamin position. So nan shine take profit. So wannan shine yadda ake dauka partial kamar yadda kuke gani, sannan da profit. Wannan demo account ne idan ina demonstrating wa student ina ne in basic. Za ku ga ko wannan trade din na gold ko loss babu, ko stop loss babu, kawai dan in nuna musu wani abu, shi yasa muke practicing a demo account. So wannan shine hanyar da ake bi wajejen daukar partial. Ko yanzu za ku ga muna da $44, idan naga dama zan iya kara daukar wani abu a matsayin partial. Let's say in closing the $2 na kara daukar partial, yanzu na kara daukar profit. Zamu ga
partial din mu gashi ya karu daga $10 ya da $13. So wannan shine best way da ake dauka partial da setting breakeven.